Copium, present the Punjab of Pandawaki and the Windows,
يا
يا
Thank you.
idan halilin wannan gari ya ji wannan labari don Allah ya ce maka mana da ruwa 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 abokin aiki don Allah ya ce maka mu da ruwa wato jami'an kula da takkatakka da rashalashi da makulashi don Allah ya dan kawo mana ruwa din sai to Najeriya na fon domin magana ba ta yiwa sai da dan ruwa na kusa don Allah ya ce maka
sabako nasiri abata na gidan kuma na ihoro wajin kan kallo na gidan kallon daga sana a bisani alamu ya fi dai abba abuka ji ya miƙe ya tsaya ya cire zai ta annaci zai iya ta asa amma Thank you.
Kafin a